a zo hada wannan kuma layi ne wani izu ɗaya suka rike wannan layi na ni na tashi ne karkashin Matthew da haka ina bin koyarwa ce karkashin Matthew, gospel according to Matthew. Ni na tashi ne karkashin Luke, ni ina bin karkashin John, ni ina bin karkashin Barnabas, ni ina bin karkashin Mary Magdalene, ni ina bin karkashin gasunan dai su James kanin Annabi Isa, ina bin karkashin gospel karkashin sa, ni ina bin gospel ne according to James. Shine wani sarki ya ce a zo a tattara Bible din nan a yi littafi daya ya zama ana bin layi daya kuma sarkin nan pagan. Ina can na sha tarantin kiristoci har ya mutu yana kan gadon mutuwar shi, a kan gadon mutuwar shi har aka mai baptisma bai san an mashi ba, bai san an sa shi a addinin Kiristiyaniti. Ka'ida kuma ya an ma baptisma din ka zama cikakken Kirista. Shi ya zo ya